Za a kwashe su ne? A kwashe. A kai stan kenan. A kwashe. An gama ya halat. Dubu. Ya halat. Allah ko wannan tababbi ne ma. Da ƙanshin bankin su. Ai daga yanzu har yau ma kwashe indomi da kwai. da kuke a nan gurin. A kan ya ce a Alhaji kwashe. ne ya sa mu aiki. Wani A alhaji? kwashe a kashe alaji. Kai, mahaukaci ne fa? Eh? Wallahi mahaukaci. A kwashe su. A kwashe. Na tabbata mahaukaci ne. Kiran mahaukaci ne. Ka sa muka kwashe? Eh? A kwashe su, a kwashe. A kwashe. A kwashe. A kwashe. A kwashe kenan ai. A kwashe. A kwashe? kenan. A kwashe. Ka sa muka aiki? A kwashe. A kwashe kenan A ai. kwashe? A kwashe. Eh? A kwashe. Ko ma ke wasu kudi? Wa wannan Da kaya da kyau. ai kai na ran farko he da na wuni ina aiki. Na rantse da Allah ban san mahaukaci bane. What? Wallahi kuma yi da bulan. Kaga wannan mai bulan nan? Har gida zai sa a kamo ku wallahi Allah. Eh? Ya ni bari ka ga in yi nan guraren. Don gwarzo. Na rabi? Ai gwanda mu je mu mai da bulan nan. Ko? Ko ka zo ba abinci kuma a kai ka wajen yan kato da gora za ka ci ubanka. What?